Aliya,
Yes? Sir, when you should go on? Should go? Nakwana, sir. Dama akan maganar nan ne da muka yi kwanaki. Naji ka ce kana so ka koma makaranta ko? To shine nazo na dada baka shawara. Akan idan zaka koma why not mu koma tare? Saboda dama ni ma shirye-shiryen da nake ta yi kenan. Kuma da a ce ni ce nake da gatanka. Da tuntun na gama degree na. Saboda kaga diploma nan ba wani karatun kirki bane. To, dama dai shine nazo na dada baka shawara akai. To, godiya nake.
zan je na samu mahaifi na na ga ya mishi idan ya amince sai mu sai DE form din ko eh haka za a yi sa kullun sai in ga bakin ka na musu kaman za ka yi magana kuma sai in ga kafasa haka nake ai wani lokacin addu'a ce nake yi yasa sai kiga baki na yana motsi ayya Allah sarki sa da zaki rage kira na sa ki kira ni Bukar da na ji dadi to sa in dai hakan ya fi maka Bukar ko ba komai ni wallahi har ka sa ma na dan ji kunya shikenan sa bari in koma ah sa magana flash din fa ah gashi sa ya naga kosai kuma kai ni flash din nan da dauko na sa a jihuna ba kosai ba ah ya za a yi flash ya koma kosai sai dai an manto shi kai a gida ka zo da kosai amma ba komai bari in sa a shara amfanin kudu amfanin kudi in ka samu ka huta tinda na samu wato ainihin kudi to bari in huta in shiga nan in sai wani abin makulashe da dan birodi Aliyan.